Baby, ya garin? Lafiya. Wallahi har kin san har na fito fa zan tafi office. Nace wallahi ban ganki ba shi yasa ma na dan biyon don dan ganki. Saboda kin san office ana can ana ta jira na. Su Barack Obama su waye ai duk mutane na. Kai? Wallahi. Sai baby kai ba karamin mutum bane. Wallahi ai duk gidan da kaga ana fenti an gwanna sabon fenti ai gidana ne. Kai. Blue black. Blue black. Kace baby za mu ji daɗi. Wallahi. Ai da kinga blue black na ne. Kai ka san menene? Ayo eto na asiri za a yi. Allah ya hada mu da dan mutiyaciyan nan. Wallahi mun zazzage. Das. Allah sarki. Ai yasa kin ga wannan billan naki? Ai in na gaishe ji daɗi nake ji ta murna. A yau ba bajau take. Bajau take. Yau za mu ci abu. Kai amma ni na ji daɗi. Wallahi ai kin san dag Najeriya ba wacce nake so irin ki. Wallahi tallahi. Ai ina son ki nan da yake gani na kai ki ganna hakan wai kamar wani ba mai taku ne. Kan kana ji na? Ai ina ga alamun kamar ga dan hegiyan. Ido na bai hanyar nesa. Kafi ni lafiyar ido na. A'a ai kai ina ga akai ba shan sigarin da kake ne. Shan sigarin nan ne. Da shaushu. Yawa. Shaye-shaye ne yayin yawa. Kai kuma dama ba sosai kake tabawa ba. Muje ga wancan dan iska. Yana shine? Shine. Mai jallabiyan nan. Mu ƙara samu gani mu tabbatar da shi ne. Kana jina? Ai ga mutanen can. Dan ƙaryan nan. Mutsiyacin nan. Ai zai ci ubansa. Ka gani munafiki, ka gani ta munafiki da wata shegiyar jallabiya ba. Wallahi. Tsohuwar jallabiyan nan ba ya rike mata wuta. Ka san menene? Ai yau zuwa zabe mai yarfa shi a gun yarinyan nan yanda ya kamata. Ni ya galgala shi. Mun tona masa asiri. Wallahi yau he na ga yarinyan nan yana fitsarin kwanci. Wai ba da mu yake dadi ba wannan? Duk garin nan waye bai san mu gayu bane ba. Za mu yi maganin sa. Lagos, Kwatano, Kwadebuwa, babu inda ba mu shiga mun yi gayu ba amma shi saboda ya hadan je nan mai duguri wai tunanin sa ya waye. Bai san mun tuwa sa waye ba. Saboda tsabar gayu fa a karkashin gada fa muke kwana. A Lagos ba? Ha ai ina son ka. Billahi allazi shi yasa nake son ka. Wai cewa kake wai billahi nan nata suna burge ka ke ya muna cikin soyayya mu zaka zo ka ce wani kaniyar ka dan wa fara kora mata Allah a yanda kike kwareriyan nan a yanda kike kalar madaran nan ai sai mu yanzu wannan mutsiyacin ina zai kai ki kina biyo mutumin da ba shi da ko kwandala bai gada ba a gadan masa ba ke bari in ga miki gidi kaf garin nan ba za cire miki ba mu ne manyan yara mu ake ji da mu ake yayi kaf ɗan matan garin nan da kike gani mu suke bi mu suke roshin ya za ki kina kula wannan dan jakaliya me yace me baki a hakan na gani a haka nake son kaya ya musu da baby wai kin ga wani abu a wuyan sa kamar kare ke yanzu ai kina ganin mu kin ga Ajibo kin ga Ethiopia Burkina Faso ga mata Kwatano Mali ga mata har Germany ga mata inda ba mu shiga ba wayayyu ne mu cikakku a haka yan bariki na gaske ke bari ka ji in ga miki da muka dawo gida Najeriya a Lagos anan muka baje a gargashin gada anan muke kwana inna lillahi anan muka zama manyan yara muka zama shago duniya take yayin mu daina tuna mun baya dan uwa daina tuna mun baya Allahu akbar daina tuna mun baya gaskiya ne kin kike fahimta yanzu wannan kaga urun kos in ba tsoro ba ka fito da naira 1000 challin chal mu ganta wallahi ba zai iya bai fito miki da naira 1000 inda yana son ki da gaske baby tunda kaga sun takura kawai ka fito musu da 1000 amma ni na san baby na ko 10,000 ma zai iya fitowa ke bari ki ji in ga miki kan ya fito bari ki ji in ga miki kan ya fito da kuɗin nan wannan kayan da kike gane je hede maka tsarin kwanci ne zo gurin ki baby to da 1000 kawai ai da ko sisi ramin ga miki kina ji kin gani ko kayan da na cire a can na kwarin je kin ga riya kake ga miki munafiki da na fito da kanka na ban sa can dan ƙarya ne kina ji ga mata
ki bi inda zaki ji daɗi. Yan Baby uwanki su dama ji ƙarya daɗi. kake mun. Makareci ne. Duk abin da ka faɗa min ƙarya ce. Ke ai kalar mu ce. Duk wanda ya ganki ya gan mu ai mun dace. Wallahi ba wannan ƴan adawan mu ne so suke saraba ni da ke. Wallahi Ba wannan to ka fito kawai da kuɗin. A'a ai yanzu ba a fito da kuɗi a gaban jama'a. Wa'annan ƴan iska ne. Muliyaci ne. Bai gada ba a gadan masa ba. Wannan jallabiyan ma ta babansa ce gado ce. Ke bari ki jin ga miki. Da Ka yake ji. fito musu da 1000. Ba zai iya ba. Ki je ka koyi kawo. Ke makaryaci ne gayan nan. Ki san menene? Ki kwatar da hankalinki tunda kin haɗu da manyan yara, kin haɗu da celebrities wanda duniya take yayi. Aikin shi ne. Ke mu je kawai. Bata lokaci. Mu je ran kai ki so fura za ki sha askirin. Da Allah ki rabu da wannan.